Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Hannatu Bashir. Menene amfanin yawan yin waya? Yawan yin waya yana da wani zubin yana da amfani amma kuma gaskiya wani zubin rashin amfanin sa wani zubin yafi wa gaskiya. Me haka? Tunda na shigo ko kallo na baki ba kaucin samu ni kina ta waya dinki. Wannan wace irin waya ce? Ka dawo ne? Ban dawo ba ina can har yanzu. Wallahi tallahi mafi yawancin mata wallahi waya za ta kai su. Abinda yake kaiwa ya kawo ba abin da ko ƴaƴansu ba sa kula da menene ƴaƴansu na ce kai hakuri na ce kai hakuri na ba ka hakuri sai lallawa ka nake yi sai wani zazzakewa kake kana ta mon ihu a gaban yara zamu dan fita daga waje domin mu ƙara jin rawoyin mutane akan yawanin waya kada kuma ta ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu mai albarka wato shirin rayuwarmu Assalamu alaikum Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh suna My name is Talat E. Muhammad. So, Malam Dalaha. Hey, thank you. Yawa yin waya. Hey, gaskiya. Su mata suna da wani abu guda daya. Sai ki ga mace ta daura girki. Ta tafi can ɗakin ta canga kitchen din da ta bar shi. Ita kuma ta tafi falo ta je tana ta danna danna da waya.